kaki gwani a wannan aiki, wahidin ahadin sarki gwani a fannin mulki. Ƙaraba na basira ina faɗa a bar mamaki, kabar nan zaba aiki don gai babu shi. Da na shirin yin wake ina faɗa hamo in samu karbuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Ƙaranin kasalati gun Mustapha Nabiyillahi, ka sako ahalinsa har sahaba ta sun mi ilahi. Mai bansu ya dace shi zai ci moriya wallahi, makiyansu yaya asara kyale shi yayi gadara. A lahira zai gane lalle a duniya shi ne ya yi cutuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah gatanka ku ƴan uba ku bar mamaki. Bara'u shi ne amsa in ya taho ku ce ɗan zaki. Bara'u sanni da aiki, Bara'u an sha aiki. Ko da makiyanka in sun iso kana ma ba su na shan ruwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Angon Maryama sannan ka jarumi hamshaki, mai dubin al'umma kai ne a ce da kai ɗan zaki. Mutumin MD ne MD kanab da sanne da aiki, MD ina gaishe ka na yaba da halayenka. MD na kanab da ni ma hamo ina miƙo maka gaisuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Da taimakon al'umma ɗan da musa da bai san raini, kai ke da matasa loko da lunguna ba raini. Bara'u kai ne hero gun na kasanta kai ne sani, wane kamar kan ji ni kai nake yin nuni. A faɗa a cika sai dai Bara'u dan shi ne mara damuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Rumfa sha shirgi kura uwar kare mai cizo, Bara'u kai ne zarto gun makiyanka kai ne rezo. Da ka fito sun koma in sun gano ka sun ga tarazo. Bara'u baya zagi na san shi baya jirgi, da ya yi alƙawarinsa in ya faɗa Bara'u ko ba shi da mantuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Ka riga ka fi su kyale su bar su si sha'anin su. Bara'u ka kere musu ka zarta arzikin babansu, kai ne karamin su kai za a yi kira babban su. Ka bar nan ci ubansu don ga zagin nasu, kumar maza 'yan shegu halinku ne yake jefa ku a damuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Sardaunan matasa kai ne Bara'u in cika aiki, amana gurin ya kasai mun tare ɗan ishak ɗan kirki. Wafa ina gaishe ka Yusuf baba amanar zaki, Murtala Sule ɗan garo, komanda ku ce ɗan garo. Mai fitaccen gwamna gawuna shine wanda yake da ɗakarbuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga can kagun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa. Gaba dai ɗan zaki gwarzo bara usanni da aiki, Allah ga tanka kun mabiyan ka kai ne ka zama garkuwa.